to mutanensa jagora ya ji labari ya kira gwamna, na ji labarin kaza gaskiya ne tunda ba shawara ya shi ya ce gaskiya ne, ai sun zo sun nemi abin nan, sun nemi alfarma kuma sun yi alkawarin za su shigo su taimaka mana. Ya ce to duk wannan ba damuwa, amma da ni ne sai in ce ka yi haƙuri ka tura gaba, yanzu mu fara harkar matan da muka yi wa alkawari, don su alkawari muka yi su waɗannan ba wani alkawari tsakanin in ma da wani abu su suka yaƙe ma gindin abu dukkanin. Amma ita siyasa yau abin da ka gani yau yana iya canjawa gobe, to tun da ba canjawar yi ba sare muke zai canja a tura gaba. Wannan matan alkawari ne ko ran gobe Allah zai tambaye ku a biya su. Ya ce a wannan so yake yayi gama a biya su, ya gama da su kenan. Ya ce ai wata kusan tabota ka yi kokari matan nan a fito da kuɗi a ta biyan su. Ya ce ai ya riga ya gama shiri waɗannan da ya gama, an gama duk abin da za a yi na biyan su. Ya ce to me za a yi na biyan su? Dakatar ko ka raba biyu, a ba matan rabi su ka ba su rabi, nan gaban ka ba su rabi su ma ka ba su rabi, a ci gaba da yin abin da za a. Amma ba akwai kansila ɗaya da aka ba miliyan 10 suna da yawa. To wannan matan nawa za a ba su? Nawa za a ba su? Ba 50,000 ba ce? Kudin mutum ɗaya da ya biya na kansila sai ya baka mace 240. Miliyan 12, 50,240 ce a cikinta. Wani ka bashi miliyan 9, wani 10, wani 11, wani 7, wani 8, wani 5. Ita 50,000 za ka bata wacce ka yi wa alkawari ta zaɓe ka, 'yar kwankwasiya. Ma ya yi ka saka sa kamar ma cewa aka yi duk abin da za ka yi karka yi daga biya. Haka ake har yau. Saboda haka ya zalunci kansa. Mutane da yawa suna cewa to dama shi ne manufar. To ko manufar ce wanda suka yi ma'aiki sallame su a banza suka yi ma'aiki? Inda baka zo ba waɗannan da kuke gulmar da su da suke raka ka a butulcin za su ma san ka, za su ma yi tarayya da kai in ba don wannan matan sun zaɓo ka ba? Za ma ka zama gwamnan balle ka biya su? Wani abubuwa